Ya Fatima, me kike yi? Ya Fatima kake yanke kanki. Ya Fatima me kike yi? Kake yanke kanki. Ya Fatima ki daina yanke kanki kike yi. Ki daina yanke kanki. Ya Fatima, ki daina yanke kanki. Ba kyau dan Allah ki daina yanke kanki. Ki daina anti Fatima. Ki haƙuri ki daina yanke kanki. Ki haƙuri. Ya Fatima. Ya Fatima ki bude. Ya Fatima. Ya Fatima. Ya Fatima ki bude. Ya Fatima. Ai, sai lafiya kuwa kana nan kana ta buga kofa. Ba ka san na asibiti bane. Na leka ta window ne na ga ta tana yanke hannu. Shi ne zo ta kulle. Fatima, ta kulle kofar ne. Fatima. Fatima. Likita, wannan patient namu dinnan Fatima ne ta kulle kanta. Kuma tana yanke kanta. Fatima. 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 Yawa, cire shi. What? Kinga. Ina mamaki a lokacin da aka yi aikin idanki na ga farin ciki da nuna soyayya, ganin cewa a tunanina kina kwaɗayin za ki ga kyawawan halittar da Allah ya yi a cikin duniya. Daga ƙarshe sai na zo na fahimci wannan farin ciki da kike yi ba abin da ke cikin zuciyarki ba kenan. Wata manufa ce da kike ƙoƙarin ɓoye ta sakamakon kin rasa wani naki. To bari miki wani albishir guda ɗaya. Ba a ɗeba tsammani da rahamar Ubangiji. Ni Dr. Ahmad, idan kin amince zan iya zama miki gata ta kowane fanni. Zan iya zame miki uba kuma zan iya zame miki uwa, amma sai in kin amince. Kuma ki haƙuri da wannan damuwar da kike ciki. Doctor, lokaci ya riga ya ƙure. Wani irin lokaci ya ƙure? Menene a cikin rayuwar taki da ba za ki iya min bayani gamsashe kuma in fahimce ki ba? Menene yake faruwa a cikin rayuwarki wadda ni ba za ki iya gaya min ba a yanzu kasancewar ina tausayin rayuwarki? Fatima? Kana mamaki ne? In kana mamaki, zan baka labari na. Daga nan za ka gane cewa gaskiya ne abin da na faɗa maka. Wata dama ce ta zo min cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma ta kubuce min, ba na tsammanin zan sake samunta ko da nan gaba. Yanzu duniyan nan kwata-kwata ba ta min daɗi. Barin duniya shi zai fi min. Na yi rayuwa ne a wani ƙaramin ƙauye cikin farin ciki tare da mahaifina. Mahaifina ya ƙware wajen zane-zane. Duk da Allah ya yi ni makauniya ba na gani, amma sai Allah ya sa min baiwar yin zane-zane. Haka zan zauna in yi zane-zane, mutane sukan zo su siya daga gari-gari su tafi da shi.
Amir, ya naga ka tsaya? Inda ba ni akan hanya. Dawa ne da tawagarsa ko? Tabbas dawa ne da jama'arsa. Ga ki makauniya, ga ki kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa. Zan yi amfani da wannan daman ne in gusar da kwaɗayin da yake zuciyata. Dawa, ni fa ba 'yar iska ba ce, don haka ka fita a hanyata. Zo ki wuce. Amir, Amir! Amir! Wayo jama'a ku taimake ni! Amir! Amir kana ina ne da Amir kana ina ne? Wayo! Malam me haka? Lafiya? Me wannan bayan Allah suka muku? Me ya kawo ka nan? Nace me ya kawo ka nan? Wannan wani irin zalunci ne haka? Kar ka sake ka shiga abin da ba ruwanka. Idan kuma ba haka ba, zan zara wukan nan burma ma a ciki. Idan na kashe ka na kace banza. Baka isa ba. Ko kai waye a garin nan? Ba mahallukin da ya isa in ga yana zalunci in bar shi aikata zalunci ko waye shi. Yau tashi ku tafi. Yalla bai makauniya ce. Makauniya ce? Eh. To yanzu ina za ku je? Kasuwa. Me wannan hannunka? Ita take zanawa. Yanzu ma kasuwa za mu je inda take siyarwa suka tare mu. Wayannan mutanen ba su da imani. To gashi ku tafi. Ga takalmanki. Ina sandanta? Sanda? Ko ina ga wannan ce sanda. Kai, ashe duk banzaye ne ku? Kawai shi kenan daga kun ga mutum kowa ya zame ku yi santsi? Kai tangar nake ganin cewar ko ba raina za ka iya gado na? Har da kai kawai sai ka tattara su ku ware ko? Ba haka bane dawa, mun ɗauka ba kware ne, shi sa muka saɓe. Kai kuma kaga ba yadda zai yi da kai, idan muka tsaya kuma kaga ya cutar da mu. Oke idan ba kwale ne ya naɗe ni ko? Ai mai gida mutumin nan bai yi kama da 'yan sandan ƙauye ba, da 'yan sandan birni ya kama, saboda ka san wasu ko kayan 'yan sandan ba sa sawa. Da fararen kaya suke yawo. Ka ji banza, wannan shine bakwale? Duk zaman da kuke yi da ni, har yau ba ku san ɗan sanda ba? To ai shi wannan daga ganin sa ma'aikacin birni ne. Bambancin ɗan sanda shine zaka gani ba shi da gemu, ya cire gemunsa. A wuce mai gida za mu ankara. A wuce dawa. A wuce mai gida. A wuce za mu ankara. Allah wuce zuciyanka. A wuce oga. A wuce oga. A wuce oga.
Yoke ban da rigima ya za a yi ki kamo hanyar birni da kafarki. Yanzu ga cikin jikin gamu da miyagu a jejin nan inda Allah ya sa sun cimma burinsu a kanki. Ya kenan sai dai ki mutu da bakin ciki a cikin jejin nan. Inna abu ne in Allah ya kaddaro ba makawa sai ya faru. Sai Allah ya aiko mana da wani mutum mai kirki saboda kwarjininsa duka suka yi daji a guje saboda tsorata. Bakin munafikinsa ne kawai ya yi karfin hali ya tsaya amma shi ma ya kasa komai. Da Allah rufe min baki. Ai kare ita duk za mu ne ta da mu je mu. Ba kai kake mata jagora ba? Inna, ni ban ma iya mishi magana ba. Shi yasa ban gane waye ba, amma ina kyautata zaton bako ne a garin nan. Ina ga ma'aikacin ma gwamnati ne. Na kasa mishi magana bare ma in mishi godiya. Wannan rashin tunani da me ya kama? Kira. Haba Amir, to ina ka shiga, ina ka je? Amir,
Amir, dan Allah in dan tambaye ka mana ko? Na ce Nawaz fari ne ko baki? Wankan tarwaɗe ne, shi ba fari ba shi ba baki ba amma kyakkyawa ne. Amir kenan. To ai ga nan kusa da ke, ina tare da ke. Nawas. Na'am. Nawas. Na ce don Allah in ɗan tambaye ka mana. Nawas, ina so da Allah ka ɗan min alfarma in ɗan taɓa fuskar ka ko da yayi ne. Saboda ina so in nuna maka irin baiwar da Allah ne ma ya ba. To shikenan. Ga fuska nan ki taɓa. Ni kuma ina so in ga irin baiwar da Allah ya miki. To Nawas, ɗan matso kusa mana. Eh? Ga nan ta nan gefe. Nawas.
ala buɗa dai dawa. Ka san yau ranar masoya ne, kuma dandali zai cika yau da samari da 'yan mata. Kuma na san Fatima za ta je gurin, kuma wannan mutumin ma zai je gurin. Ya kamata ka ɗauki mataki a kansu dawa. Yau ne rayuwar Fatima da Lawans za ta ƙare. Duk lokacin da na ja kuna ma bindigan nan alburushi ya fita, na tabbata za a yi gawawai. Ala buɗa dai oga. Ala buɗa dai oga. Ala buɗa dai oga. Bacin rai naka kisa namu oga. cikin zuciyata, a cikin mata ke na baiwa tuta, na hada da kane ke na ba sarauta, ke ka zamo zinariyata, a cikin karkarar mu maza da mata, kowa ya san ina son kisar abadan da'iman. Soyayya tana zuciya, ƙaunar ta bayan da'imai, hayyina na yi turiyalle, auta a mai zakai nake walale, a soyayyar gani nake makale, nawa matan duniya kwalele, a yau bakin kani yake ta talle, soyayyar alkawari ce mai abadan da'i. Soyayya tana zuciya, ƙaunar ta bayan da'iman, akalar so na miƙo da ƙauna, baki salon kiɗan tambarina, zoben so sai ki sa a hannuna, alkawarin soki da muke amana, soyayya ta mamaye jikina, zama da ke ya zamo dole ne jazama. Soyayya tana zuciya, ƙaunar ta bayan da'iman. Soyayya tana zuciya, ƙaunar ta bayan da'iman. Allahu kai kaɗai ne abin godiya, kai kake mulkin ka babu kishiya, sannan ka ban mai suna da gaskiya, gaskiya nake ba idaniya, ina fasa buɗi in ganka ko sau ɗaya, da na ganka gwada sarrafi zan ji daɗi da'iman. Daina wannan zancen masoyiyata, kin san a mata ke kaɗai ce gwanata, komai kike so furta mini irgata, ina jinki wurin baban mai dauri ka aiko, ana addu'a gidanka in tako, mu zauna zaman aure har abadan da'iman, da'iman. Inna ki tashi. Inna. Allah. Inna ki tashi. Allah ki tashi. Inna ki tashi. Inna ki tashi. Inna. Allah. Inna ki
To alhamdulillah malam Nawaz, sakamakon gwaje-gwaje da muka yi mata insha Allahu alamu sun nuna in an yi aikin nan za a yi nasara. Dakta mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi da amin nan ba ya daɗewa ba insha Allah za a yi aikin. amma zuwa nan da yaushe kake gani za a aiki? Wato yanzu abin da ya rage na farko shine ka je ka biya bills ɗin da aka baka dangane da aikin da za a yi mata. Dakto in dan wannan ne ba wani matsala, insha Allah zan gaggauta biyan duk wani abu da ake bukata. Ni dai babban buri na anan shine dakto Allah ya baka ikon yin wannan aikin cikin nasara, Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya. Kuma aikin Allah da nan ya tabbatar maka idan an yi nan da 'yan watanni kaɗan za ta fara gani kamar kowa. Na gode sosai dakto. Fatima, insha Allah idan ki zai buɗe. Insha Allah. Fatima, ina so ki faɗa min me babban burin ki
Fatima mun yi magana da doctor ya ce mun gobe da maraice insha Allah za a cire miki wannan bandejin da ke fuskarki. Kai mamakin tare ka ko?
yanzu abokin rayuwata za a kau da shi a kusa da ni. Ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da shi ba a doron ƙasa. Fatima, ya kamata ki wa kanki da kanki adalci. Duk ɗan adam da kika gani a rayuwa yana rayuwa ne daidai iya lokacin da Allah ya ɗiba masa a rayuwarsa ta duniya. Ba ƙaramin kuskure ba ne mutum musulmi ya yi tunanin kashe kansa don ya rasa wani nashi a duniya. Wannan kuskure ne kuma kanki da kisa ke yanzu? Mutumin nan ya taimaki rayuwata ba da mugun nufi yake tare da ni ba. Don me za a aikata masa irin wannan mummunan abin ba tare da laifinsa ba? Ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba. Fatima, ita fa duniya da kika ganta nan, wasu su zo ne su koma sannan wasu su zo. Idan ɗan adam zai yi tunanin gwara ya bar duniya sakamakon wani nashi ya mutu ko an kashe shi, da duniyar bata kai iwar haka ba. To amma bari mu gaya miki wata magana. Kin ganki yarinya ce karama, kina da sauran lokuta a gabanki. Ba mamaki mai taimakon ki a rayuwa bai ma zo ba tukun. Ko wannan miki fatan alkhairi, Allah ya kawo shi da gaggawa. Ki haƙuri, kin ji ko? Ki haƙuri. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Ya aiki? Alhamdulillah. San da zuwa. Ga yayan naka. Lafiya, ina gajiya. Saurayi? Karbi. Ya gajiya. Ya welcome. Lafiya. Please. Ya gajiya. Ku zauna. Sit down. Da zama? Wace ce wannan? Ba san ta ba. Wato wannan sunanta Fatima. Na'am. Bata daɗe da zuwa hannuna ba, kuma ta zo hannuna ne a matsayin bata da kowa, ba uwa ba uba. Ni na zama gatanta, kuma ni ne ubanta, ni ne uwarta a yanzu halin da ake ciki. Ka ganta na.
alhamdulillah Allah ya taimaka. Amin. Dr. Ahmad, dama akwai magana da nake so za mu da kai. Sure. Tun daga yara mu dan koma gefe. So shi ke bismillah. Yeah. Please ku karbi duk abin da kuke so. Wala a ba su duk abin da ya dace. Carry on. Zan iya zama? Ba damuwa. A gode. Power horse dala. Fatima, yayin da na ganki idanuna suka yi tozali da siffarki, zuciyata ta yi nazari a kanki, sai na fara ji a jikina na sanki. A ina na sanki? Yaushe na sanki? Tana iya yiwuwa yau ne Allah zai kulla alaƙa tsakaninmu har na sanki. Sanin gaibu sai Allah maɗaukakin sarki. A gaskiya ni dai ban san ka ba, sai dai in kai ne ka sani, saboda ni duk wanda na sani nakan gane shi ne ta wajen muryarsa. To na tabbata da na taɓa sanin ka da zan gane ko ta wajen muryarka. Haka ne, makaho ko makauniya su ne waɗanda Allah yake baiwa ikon gane wanda suka sani ta sautin murya. Wannan kuma iko ne na Allah maɗaukakin sarki. Ka ga malam, kar ka wuce makaɗi da rawa, magana ma da ni da kai ya haramta. Bari in samu wani abin da za mu Na ga zuciyarka ta faɗa ƙangin soyayya, don ku na fahimci kana son 'yar gidan Dr. Ahmad Tsoho. Me zai hana ka yi mata tayin soyayya a gare ta? ba na tunanin zan iya sace zuciyarta kamar yadda ta sace zuciyata. Cewa fa ta yi kan na shige makaɗi da rawa kuma magana da ni a wajenta ya haramta. Kada wannan ya sa zuciyarka ta karaya. Yanzu ne ya kamata ka jajirce ka naɗa mara wajen samun abin da kake so. Don ko ka san baka shawara? Neman uwa ta gari na 'ya'yanka da kuma samun mata irin Fatima, ai sai ka yi da gaske. Haka ne Hindu. Fatima mata ce ta gari a wajena. Zan daɗa zage dantse in gage domin in cika burina. Ita ce sirrin raina, ita ce kwanciyar hankalina, ita ce farin cikina. Na fahimci haka. Allah ya tabbatar mana. Wato dama idan ta zo wa mutum amfani yake da ita tun kafin ta kubce
Sanda da abba. Yawwa. Fatima. Sanda da. Ke? Fatima. Ya yau na ganki cikin wani yanayi da ban saba ganin ki. Alamu ya nuna kamar kina cikin farin ciki. Menene ya faranta miki rai? Dama ba so ne ke ga damu maka albishir. Albishir? A to na abin da nake jira ne. Bismillah zauna don ki bani albishir. Bismillah. Fatima ina jinki. Ba dama so ne ke ga damu maka albishir. Da cewa yau zuciyata ta amince da auren Masduk. Kuma yanzu haka a shirye nake da in ziyarci iyayen shi. Na wani asibiti ne wani asibiti ne? Okay. Ba damuwa. Yaya Nawas.
wannan shine labarin Fatima, kasancewarta ba ta da iyaye a yanzu a rayuwar mu, kuma duk duniyar nan ne gatanta. Bisa wannan dalili na ga ya dace in kawo ta juriya da addu'a kai ma za ka samu dukkan farin cikin da kake bukata a rayuwa. Insha Allah, na gode abokina. Hello, Masduk ina kai shiga ne haka? Ba Masduk ba ne, babanki ne bugo miki waya. Kwana biyu ina kewarki ne, shi yasa na ce bari in bugo miki waya mu gaisa. Da fatan kuna nan lafiya. Abana, ni ma kaina ina kewanka. Amma yanzu yaushe za ka dawo?
duk da dai gidan nan an ɗauke ni tamkar yadda aka haifa a gidan ne, amma zan so nema in ganka a kusa da ni. ai na san zaki ji daɗin zama a gidan. ni ma insha Allah nan da kwana 2 zuwa 3 zan zo insha Allah, saboda akwai ayyuka ne a asibiti dan tiyata da zan yi wa mutum 1 zuwa 2. idan na kammala insha Allah za ki gani. To abba, Allah ya kai mu lokacin. Amin. Allah ya tashe mu lafiya sai da safe. Amin, na gode. Allah ya miki albarka. Yawwa. Fatima kenan. Ke kina ganin kamar Masduk ne ya kira ki? Shi yasa kika tashi firgigi da sauri kika amsa waya? Sai kuma kika ji mahaifinki ne. Shi yasa yana da kyau kafin mutum ya ɗauki wayarsa ya dinga dubawa ya gani waye ne ya kira sa. Ni zan koma bacci. Sai da safe. Gaskiya na wasu abin da kai ba mu ji daɗin shi ba. Ya za a yi a ce tsawon wata 6 baka da lafiya amma ka rasa wanda zaka aiko ya zo ya gaya mana? Alhaji, ya kamata ka san matakin da zaka ɗauka tsakanin Nawas da Masduk. Hajiya, ai abin da ya dace mu haɗa su za mu so biyu musu aure rana ɗaya. Kin ga hakan zai sa mu san halin da suke ciki a koyaushe. Sai dai kai akwai jan aiki a gabanka, baka fito mana da wanda kake so ka aura ba. Abba, ai tirsasa shi za a yi kawai ya kawo matar da yake so. In kuma yana da ita ai abin da nake so ba ki da assalamu alaikum. Kuma bari jin dauko agogo na a wato. Nawas. Abokina, ina kake hanzarin zuwa haka? Bayan gashi mun zo za mu zauna mu tattauna. Fatima, wannan shine abokina da nake baki labari, dan uwana, jinina, rabin jikina, wanda na gaya miki ya bata wata 6 da suka wuce, har aka zo aka ce ya mutu, ashe ba mutuwa yi ba. Shine dai wanda nuna miki hotunansa da kuma baki labarin shi. To ashe yana kwance a asibiti bai da lafiya, shine na taho da shi. Abokina ga Fatima, ita ce uwar 'ya'yana in Allah yadda. Dama ya daɗe yana ban labarinka, amma gaskiya kana da kirki. Ka gode ma Allah ma da baka mutu ba. Nawas. Nawas. Abba, ni fa ban gane wa Nawas ba. Tun da ya dawo gare ni, ban gane halin da yake ciki ba. Amma babu komai, zan iya kokari na in gana dawo da shi yadda yake a da.
wurare daban-daban kuma zai iya musu murya iri ɗaya. In tambaye ka mana. Ki tambaye ni duk abin da yake so ki tambaye ni. A ce kana amintacciyar soyayya kai da wata mace sai wani dalili ya zo ya raba ku na hatsari, ka dawo ka samu wani yana ƙoƙarin sace zuciyarta, ya za ka ji? Ko kuma ka dawo ka tsinci gawarta wani na soyayya da mace ce, ya za ka ji a cikin zuciyarka ana soyayya da mamaci? Wannan wace irin tambaya ce? Ba yanda za a yi mamaci ya dawo ya ci gaba da rayuwa a doron ƙasa. Ba maganar mutuwa nake ma ba, maganar rabuwa nake ma. Rabuwar masoya, musamman wanda suka kulla amintacciyar soyayya, daidai yake da mutuwa. Gaskiya ne, ka faɗi gaskiya, kuma sunanta gaskiya. Tun ɗazu nake ta neman ki ashe kina ciki. Shin ke da waye a ciki kuma me kike yi? Ni kaɗai ce a cikin gidan kuma ba abin da nake yi. Kin yi shiru kina tunanin amsar da zaki bani kan ke da waye a ciki ko ko tunani kike kan wace irin amsa zaki bani wanda za ta gamsar min da zuciya? Ko da yake ba sai kin ce komai ba, domin ina gudun jin abin da zai tayar min da hankali ko ko ya tada hankalinki nan gaba. Kamar ya kenan? Kuma me kake nufi? Haka ne. Ƙarshen kowane irin saduwa akwai rabuwa. Tana iya yiwuwa ta hanyar yanayi ko lokaci ko ko uwa uba mutuwa. Amma ni a irin nawa tsarin rabuwa ta masoya masu amintacciyar soyayya ta hanyar da ba mutuwa ba daidai yake da mutuwa, domin ba zan iya rayuwa a doron duniya da wata mace ko ko tunanin wata mace ba ke ba. Abinda nake so da ke shine ki ɗauki alkawari cewa za ki riƙe min amana, bakin rai bakin fama.
Abba. Abba, Abba gashi can a tsaye. Wannan ba shi bane? Ba shi bane. Wannan ma ni ban taba ganin mai kama irin tashi ba. Abba, ka kalle shi dai da kyau. Wannan ba shine Nawaz ɗina ba? Wannan ba Nawaz bane. Ni ban taba ganin wannan ba. Har yanzu da sauran lokaci kuma bai kure ba. Zan so ka gaya musu gaskiya da bakinka cewar wane ne kai, zai fi min sauki akan su ji daga bakina. Dokta, kada ka manta Mas'ud abokina ne, ya min abubuwa da yawa a rayuwa wanda ina neman hanyar da zan saka masa, kuma da kada ka manta sanadiyarsa nake zama a nan. Ba na so ya san me yake tsakana da Fatima, kuma kai ma doctor dan Allah ina roƙonka da ka rufa min asirin. Kar ka bari su san cewa ko ni wane ne dan Allah. Shikenan Nawaz, idan wannan shine bukatarka, ni mai iya rufa maka asiri ne kuma zan cika maka alƙawarinka. Amma akwai matsala guda ɗaya wacce na fahimci baka santa ba. Mece ce matsalar? Matsalar ita ce abokinka amininka shi zai auri Fatima. Yaya kake gani idan suna ganin ka tsakankaninsu? Zan nisance su, zan tafi inda ba za su ƙara gani na ba har abada. Zan yi nesa da su a rayuwata. Zan tafi inda ba za su taɓa gani na ba har abada. Nawaz. Nawaz. Na? Dan Allah ina roƙonka alfarma ɗaya. Alfarman me kuma? Dan Allah ka bani in dan taɓa fuskarka. Ki taɓa fuskata? A gaskiya ba zai yi ba. Da Allah ki bar wannan wasan da Allah, ba na san irin wannan magana. Haba Nawaz, dan me zaka ce ba zai yiwu ba? Bayan kai ka ce duk abin da nake so in tambaye ka zaka gaya min kuma zaka min shi ko meye ne? In dai har ka san ba kai bane Nawaz din da nake tunani, ka bani in taba fuskar ka. A gaskiya ni bare ba, ni ba da za in bari kurin nake taɓa fuskana. To ai ni ban ga dalilin da zaki taɓa fuskata ba.
wanda nake tunawa da kai. Allah sarki, sai gashi yanzu ka dawo ka nuna baka sanni ba, baka taba gani na ba. Lokacin da na dawo babban buri na a duniya shine yanzu ne ido biyu da ke. Ina zuwa sai na tarar da ke da abokina Mastuk. Da Allah Fatima, mai haƙuri da juna, mu haƙura da Allah, mu sa a cikin zuciyarmu kamar ba mu taɓa ganin juna ba, mu san juna ba. Da Allah ki haƙuri. Yanzu kai har kana tunanin amintacce soyayya ta da kai ta kai ka sadaukarwa da wani? Amma in ka min haka ba ka min adalci ba. Me yasa za abinda zuciyarki take raya miki, mata zuciya haka take raya mu. Ki haƙuri ki zauna ki auri Masduk. Idan kika aure shi tamkar kin aure ni ne. Zai kyautata miki sosai, mutumin kirki ne sosai. Da Allah. Kuma ina so kin wani alƙawari guda ɗaya. Ba na so ya san wani abu ya faru tsakanina da ke, ba na so ya san komai da yake gudana tsakanina da ke. In Allah ya yarda na maka alƙawarin Masduk ba zai san ko me tsakanina da kai ba. Nawaz, Nawaz! Kai Masduk, me gane ni aikatawa? Kisan kai. Na zo ne
domin na kashe Nawas da hannuna. Ka haukace ne? Ko kana tabin hankali ne? Aminin naka da tun kuna yara kuka tashi shine zaka kashe? Ni mutum ne mai tsananin baƙin kishi. Ya zama dole na aika Nawas lahira da hannuna, saboda na fahimci yana nema ya sace min sabon farin cikin da ya ziyarci rayuwata. Wannan wani irin maganar banza kake faɗa? Baka tunanin wannan abin da kake shirin aikata babban kuskure ne? Kuskure? Na daɗe ina tafka kuskure a rayuwata. Ɗaya daga cikin babban kuskuren da na tafka a rayuwata shine ɗaukan amana da na yi da damƙa a hannu. Wannan a tunanina mutum ne, ashe baƙin maciji ne mai ɗauke da mummunan dafi, sai ga shi ya sare ni a inda ba zan iya tashi ba. Tun muna ƙanana muke tare da shi. Abinda na ci shi nake tabbatarwa ya ci, abinda na saka shi nake tabbatarwa ya saka, inda na je sai na tabbatar ya je. Duk abinda na mallaka tare da shi muke rabawa. Duniya ta ɗauka ɗan uwana ne na jini, saboda na ɗauke shi ɗan uwana na jini. Sai gashi abinda ba zan iya rabawa da kowa ba mallaki ne na mutum ɗaya wanda ba zan iya rabawa da kowa ba, yana so ya samu kasan shi a ciki. To tun da haka ne shikenan, zan baka naka kasan, amma kasanka shine alburusan da suke cikin wannan bindigar, saboda ya zama gargadi ga 'yan baya. Haba yaya, me yasa kake so ka aikata kuskure? Dan Allah ka ba shi dama ya yi magana saboda kowa a nan ya fahimce shi. Yaya Nawas, dan Allah ka buɗe baki ka yi magana saboda kowa a nan gurin ya fahimce ka. Wace gaskiya kike so ki ji daga gare shi bayan tunanin shi da zuciyar shi ta shedanu ce? Ba na mantawa ran da na fara gabatar da shi a gare ta, kin magana yayi ya sunkuyar da kai kamar munafiki, sai gashi daga bisani ya same ta ya yi mata wasu maganganu da suka kawar da tunaninta a kaina. Idan kuma ba ku yarda da magana na ba, bari na nuna muku shaida kwakwara. Ku duba ku gani, wannan hoton Nawas ne. Fatima ita ta zana wannan hoton da hannu.
Fatima, na fahimci abin da kike so na fahimta tun da jimawa. Na aikata haka ne ba don komai ba, saboda ku fito ku nuna wa duniya abin da kuke ɓoyewa. Kuma na sani cewa Nawas ba zai ci amanata ba, saboda haka ni babu komai a zuciyata. Fatima, ki daina kuka. Kullum burina a rayuwa shine ki kasance cikin farin ciki. Abinda kuma baki sani ba shine zan iya sadaukar da rayuwata ga Nawas. Saboda haka in sadaukar da ke gare shi ba komai bane. Nawas, ka cika aboki mai sadaukar da farin cikin shi ga abokin shi, don haka kai dan halak ne. Nawas, ni ne ya dace